Ya rinka da girman Allah duk mai fim. Wahalalle ne in yi suna ba a barin ka kaɗan yi irin yanzu hajiya so duka kai amma sun gani. Ni Allah ya sa ba laifi na bane. Alhamdulillah wallahi na maki murna. Kai hajiya Allah ya ƙara lafiya. To malam ba kun ga moto ku sauka ƙasa. Dan Allah na ban san ganin kowa sai ta ga da kai a san din nan da ni mana ni ko akwai sin din da babu ni cikin to malam mu sai da Allah kana so a ji mu wannan yana miƙewa tsaye mun samu katsewar abubuwa ne a 'yan kwanakin nan ba don haka ba kai kai ke san ba ana wasa da umarni wallahi mun samu kacewa abubuwa ne amma kamar ta zan da ba haka ba wallahi duk da cewa za ka nuna shi mutum mutumin nan yana da wuya ko busashen gidan nan wallahi sun fi shi duk da cewa mutum wannan kai da mada wannan hula jikinka ado wai abaru Rolling action. Sorry, director. I'm set. Wait, do the frame. That's some focus on you guys.